Wato abokin yau kana karatu kenan. Yanzu ya zai ne ni ma kana koya mun karatu ka san ban iya bayi. Kaman ya ni wazin koya maka ba fa kai kana da taurin kai sosai. Ni ma kana da kai yanzu ina da taurin kai shine ba ka koya mun bara. Why na mu na? Kai mana fur karatu ne yanzu za koya mun shine karatu. Kaman ya nan koya maka. Na ruwan kai ka iya kenan. Ni ba na koya mutu ai. Yanzu don kai ka iya shine bara ka koya mun ba zallan taurin kai naka ko? Kai mun kana da taurin kai waye kai ka? Ka buge ni. God have mercy. To kai ne za ka buge ni ne? Mana. To ka gwada mana ka kallon ban buge ka ba. Kai wasa da kai ko? Kai wasa da kai ko? Ni ka buge ka yi. Ka mare ni ko? Ka mare ni? Ta wani yani da ka dan gunta wurin ka mai nuwan memory yanzu. Ya take mari na ba. Ba damuwa zan magani ka yi. Allah ya sa. Allah ya sa dukan mu. Allah ya sa. Allah ya sa dukan mu. Zan maganin ka. Ni man zai maganin ka. Ba damuwa. Ni ka sake